ɗan kalli yadda ake asirin ƙone sihiri a jikin mutum ko da ya kai shekara nawa. Ko da ya kai shekara nawa akwai sihirin da ake haifar mutum da shi wanda a wajen mahaifiyansa yake gada. Akwai kuma wani sihiri na musamman tun na kakanni da kakanni yana bibiya wannan yayan ya bibiya yayan wannan ya bibiya yayan wannan. To insha Allah rabi wannan asiri ne wanda zai babbake wannan sihiri duk girman shi kuma duk shekarun da ya ɗauka yana tare da ku. To insha Allah rabi wannan asiri ne mujarraban la shakka fiya da izinin Allah. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna kuma fatan alkhairi game da ake mana fatan alkhairi ake kira mu ake saka mu ayyuka da dama wanda ake tura mana sakonta domin ƙarin bayani. To muna kuma fatan alkhairi kamar yan su Nijar, Libya, kamar Chad, Taiwan, ƙasar South Africa, Burkina Faso, Algeria, kamar wasu jihohi na ƙetarewa mutane wanda suke neman mu a koda yaushe wanda suke cikin mana fatan alkhairi musamman wanda muka yi wa aiki suka ji daɗi suka yi farin ciki suna ta godiya. To insha Allah rabi kamar da muka saba shigo muku da manya-manyan asiri a cikin wannan gida na mai albarka. To dan Malam TV kuma muna ɗauke da asirin ƙone sihiri a jikin mutum nan take a cikin sauƙi. Kai kanka idan da sihiri a jikinka kai kanka za ka san haka na ɗaya dai za ka daina samu, za ka rage samun kuɗi sannan kuma ko mene ka samu a hannunka zai lalace ne nan take insha Allah rabi. To wannan shine asirin ƙone sihiri a cikin sauƙi nan take.